inda ibn Munzir yake ba da labarin cewa ibn Jurayj Abdurrahman ibn Jurayj Abdul Malik ibn Jurayj afwan cikin tabi'ai yana ba da labarin cewa lokacin da Allah ya saukar da faɗin sa na cikin suratul Rahman kullu man 'alayha fan sai mala'iku suka ce wannan ayat ta shafi mutanen ƙasa ne ba ta shafi mu ba hadhihi al-ayatu fi ahli al-ard kuma ce kullu man 'alayha ay 'ala al-ard su kuma kaga a sama suke sai suna ganin kamar banda su sai aka sake saukar da wata aya cewa kullu nafsin za'iqatul maut kowane rai sai ya ɗanɗani mutuwa sai mala'iku suka kada cewa halakatul anfus wannan ana magana da masu rai irin da mutane mura ba irin da su ne suna ganin kamar banda su shine sai Allah ya saukar da wannan ta ƙarshen cewa kullu shay'in halikun illa wajha sai mala'iku suka ce halaka ahlus sama'i kama halaka ahlul ard mu ma na cikin sama shikenan mutuwa tana nan akan kuma take kan mutanen ƙasa Isa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da labari cewa idan aka yi wannan hulun qahu fa idza nufiha fi suri nafhatun wahida idan aka yi wannan hulun na farko duk mutanen duniya gaba ɗaya za su da mutanen sama da kowa da komai duk wani abu mai rai kuma da yake cikin hadisin muslim sai ya ɗanɗani wannan ɗacin mutuwa za a wayi gari babu kowa da ke da rai sai shi Allah al-Malikud Dayyan. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake sannan kuma sai Allah ya saukar da wani ruwan sama wanda ruwan idan ya sauka duk inda ya tarar da makwancin wani mamaci sawa'un kabarin sa ne ko inda aka kashe shi ko inda ya halaka Nabi ce sai ruwan ya shiga cikin kaburbura shine zai zama kamar madda wanda zai tayar da matattun dama kuma Allah yana cewa wato wannan ruwan sama shine rayuwa ta da alaka da ruwan sama daga nan za su tashi matattu gaba gida saboda babu wanda ba zai halaka ba sai Allah ubangiji madaukakin sarki Allah yana ƙara tuna mana wato mutuwa ne da tabbatar da ita Allah yake lahul hukum Allah shi yake da hukunci a nan mulki da sarrafa shi da bayar da dokoki da juya dare da rana da juya damuna da rani da juya wadata zuwa talauci da juya baƙin ciki zuwa farin ciki da bayar da lafiya da cutarwa duk waɗannan ayyuka Allah ne Allah shi ke da tasarrufi al-hukm wanda yake al-qadari da kuma al-hukm wanda yake ash-shar akwai al-hukm al-qadari shine jujjuyawar duniya a yi mutane su girma su mutu gari ya waye rana ta yi dare yayi gari ya waye rana ta yi dare yayi wannan jujjuyawa haka jujjuyawar rayuwar mutane da samun su da rashin su duk yana cikin alhukumu a takwini sannan akwai kuma alhukumu shar'i aiki da saƙonni cewa abu Allah a yi tauhidi abu Allah a yi ibada abu Allah a yi mu'amala mai kyau a kyautata wa iyaye a yi kaza a yi zakka waɗannan kuma su ne hukunce na shari'a su ma duka Allah ne yake yin su ba aikin wani bane sai Allah kamar da Allah shi yake da mallakar dare da rana shi yake mallakar rayukan mutane haka kuma shi yake da ƴancin ya kawo musu doka ya ce a yi kaza kar a yi kaza wani wanda bai isa ya juya dare da rana ba ba yi da ƴancin ya ce ga doka da za a yi kuma bayan dokar Allah shine duka wannan yana cikin dukan lahul hukmu shi sa aka gabatar da jariyar majnun ba a ce al-hukmu lahu ba cewa da aka yi lahul hukmu yana nuna ƙarfin magana kamar iyaka na abu ya fi ƙarfi da inda a ce na abu da iyaka so da takdim wa ta'khir yana ƙara wa magana ƙarfi sosai da sosai lahul hukmu sannan Allah ya ce wa ilayhi turja'un kuma zuwa ga Allah za a maishe ku bayan mutuwa ku da da ku zuwa ga Allah ranar alkiyama don yin hisabi da sakamako da zuwa makoma. Waɗannan ayoyi guda uku a jerin suna da wasu fa'idoji masu yawa za mu taƙaita bayani akan aƙalla guda uku cikin su insha Allah. Fa'ida ta farko shi ne idan ba kalli ayoyin akwai wasu ayyuka guda biyar waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ɗaura wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana kiransu da suna
at-takaliful khamsa ayyuka guda biyar da Allah madaukakin sarki ya daura wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam at-takliful awwal aiki na farko shine da Allah ya ce mishi fala takunanna zahiran lil kafir kar ka sake ka zama mai goyon bayan kafirai aiki na biyu shine wala yasuddunaka an ayatin lahi ba'da in unzilat ilayka kar ka bari kafirai su kawar da hankalinka daga aikinka na isar da ayoyin Allah bayan an riga an saukar maka da su aiki na uku da Allah ya ɗora mishi shine wad'u ila rabbi kai kira zuwa ga ubangijinka aiki na hudu shine wala takunanna minal mushrikin kar ka zama daga cikin mushrikai na biyar na ƙarshe shine cewa da Allah yi wala tad'u ma Allah ilahan akhar kar ka kirayi wani tare da Allah dan maka waɗannan ayyukan da baki ɗayan su za mu ga sun haɗa abin da ya kira da suna wato dunkulallen abin da saƙon musulunci ke gaba da shi hana shirka kira zuwa ga Allah hana koyi da kafirai hana taimakon kafirai da kuma hana zama ɗaya daga cikin abokan waɗansu aga ya haɗa tauhidi ya haɗa alwala wal bara ya haɗa jihadi ya haɗa gudanar da'awa kira zuwa ga Allah duk wani abu da za ka yi tunani na wani addinin musulunci za ka iya samun mushi matsuguna a cikin waɗannan maganganun ba za ta kuna da zahiri da kafiri an hana ka goyi bayan kafirai su zama sun samu goyon bayan ka fitar da musulmai ta kowace fuska ce ta fuskar rayuwa ne ta fuskar tattalin arziki ballantana kuma ta fuskar addini kada kana musulmi a samu kana yin maganganu da ayyuka wanda suke ba kafirai age ko ba musulmai suna ba su dama su ciyar da musulmai sannan an hana ka biye musu biye wanda ka shigar da kai daga addini ka shine wala naka kar ka bari su karkatar da kai daga addinin Allah wato kar ka dinga biye mazantukan su da shubuhohin su da abubuwan da suke faɗa na lalata addini har ka je ka dinga ganin addini bai da daraja har ka je kana dakon tunaninsu ba tare da ka sani ba har ka zama kamar wani lasifikas wanda ke isar da munanan saƙonninsu ka ji musulmi yana maganganu masu warin kafirci masu warin zindiƙanci wani sunan ya waye wani sunan shi ɗan boko ne ko ya karatu mai zurfi ko ya yana da turawa ko ya fahimci a rayuwa wannan shi ne karkacewa daga ayoyin Allah bayan Allah ya riga ya saukar da su sannan kuma kira zuwa ga Allah Ubangiji shine al'amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar ad-da'watu ila at-tauhid ad-da'watu ila al-akhlaq al-fadila ad-da'watu ila al-ibada duk yana cikin yadu ila rabbik kai kira zuwa ga ubangijinka sannan kuma hani zuwa ga ridda da Allah ya ce wala takunanna minal mushrikeen kar ka zama daga cikin mushrikai wajen itikadi ko wajen kamanni ko wajen mu'amala ko wajen hatta wajen sutura hatta wajen amfani da irin al'adunsu duka an hana wala takunanna minal mushrikeen sannan kuma abu mafi girma da aka hana shine wala tad'u ma Allahi ilahan akhar haɗa wani abin bauta koma bayan Allah haɗa shi da ubangijin da wanda sarki wanda duk wannan ya taɗe ƙwarai da gaske wannan ita ce fa'ida ta farko a cikin fa'idoji waɗannan ayoyi wato a cewa ayoyi suna ɗauke da saƙon addinin musulunci a dunkule suna ɗauke da saƙon addinin musulunci a dunkule fa'ida ta biyu daga cikin fa'idojin waɗannan ayoyi shine a cikinsu mun ji bayani game da rahamar da Allah madaukin sarki ya gwama ta da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato shi annabi sallallahu alaihi wasallama da alqur'anin da Allah ya aiko shi da shi kanshi zatin sa da irin karantarwar da yayi da irin mu'amalar da yayi da addinin da ya koyar da sunnarsa ta magana da aiki da abin da ya ga ana yi dukkan su farfajiya ce ta rahama Allah madauki sarki ya yi da wannan al'umma kisa kamar da muka ambata Allah yana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa a cikin hadisin da al-Imam Ibn Abi Shayba ya rawaito da isnadi tabbatacce yake cewa innama ana rahmatun muhda lalle ni inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rahama ce wadda Allah ya yi muku tukunci da ita al'ummar wannan duniya gabaki ɗayanta
Allah ya wannan tukuci wanda Allah ya ce kuntu ala shafa hufratin minan nar fa an kana mutane sun kasance akan gaɓar shiga wuta sai Allah ya tseratar da su da aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah maqata ahlal ardi arabahum wa ajamahum Allah ya riga ya gama yin fushi da mutanen duniya da baki daya larabawansu da waɗanda ba larabawa ba kafin zai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya tausaya musu ta hanyar aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawar da su daga wannan fushi da Allah ya yi su haka nan shi yasa anan muka ga Allah ya ce walakin rahmatan min rabbi Nabi sallallahu alaihi wasallam har ila cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito yana cewa ana Muhammadu wa Ahmadu wal muqaffa wal hashiru wa nabiyyu tauba yace wa nabiyyur rahma yace sunana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma sunana Ahmad sallallahu alaihi wasallam sunana al-muqaffa wato annabin da yazo daga baya annabin da yazo bayan duk annabawa sun gama wucewa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yazo ya cike ayyukan su sannan yace wal hashir kuma ni ne wanda za a fara tashi ranar alkiyama kafin kowa yace wa nabiyyu tauba kuma ni ne annabin da Allah ya bani alfarmar karɓar tuban bayansa annabawan da suka gabata da samu na alfarmar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu shi da tubansa ba Allah ne yake gayyatar su Allah ne yake cewa a zo a tuba zai yafi Allah ne yake musu alƙawarin cewa ba zai musu azaba ba kuma kan Allah mu'adib wa anta fihi kuma kan Allah yadibu wa hum yastaghfiru Allah yana cewa ma zai ji haushin mu inda zamu kire mun gafararsa Allah ne yake mana tai har ya kira kanshi da suna at-tawwab mai karɓan tuba kuma ya ce mana tawwabuna masu neman gafara a wurin Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun ne da bawa yayi dan sallallahu alaihi wasallam zaka je na gace shi cewa a zo a tuba ma kuma kisa waɗannan mata da miji da suka yi li'ani suka yi wa junansu alatsi ne akan rigima akan ciki da ke jikin mata bayan sun gama ga baki ɗaya da annabi ya ce musu fa hal bayyana kuma min ta'ibin a cikin kuma wanda zai tuba jira irin girman laifin da suka yi da irin yadda in a yanzu ne za a yi ta alatsi ne kawai wani ma wani an gudun sake billa da wani bai sake billa da suke saboda kyama in ya taɓa samun yankan shi ne sunan wani da gaske wani zai canza ne wata billa ta ƙare kenan amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa hal bayyana kuma min ta'ibin na riga kowa zuwa wurin mota ba wanda zai tuba jibi al-ghalibiyya da ta yi zina aka yi mata haddi Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta yi tubar da za ta ishi mutane na gidaje 70 a Madina haka ma wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi dama ya buɗe mutane kun samun rahama Allah da samun tuba bayan an yi sabo wa Allah madaukakin sarki sannan kuma sai annabi yake cewa wa nabiyyur rahma kuma ni annabin rahama aka yi faɗa ƙarara a cikin wannan lafazi na Imam Muslim shi yasa zaka ga malaman tarihi suna yawan ambatan abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata da suke nuna rahmar shi ga bayin Allah ga baki ɗayansu rahmarsa ga dabbobi rahmarsa ga mu'minai rahmarsa ga waɗanda ma ba mu'minai ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wurin yaƙi an je yaƙi sai ya tsaya jihadi aka je sai ya masahabbansa tankiya cewa kar ku kashe tsoho ne shekaru kar ku kashe wanda ka same shi fasto a cikin cocin shi na ibada kar ku kashe tsohuwa kar ku kashe yara kar ku kashe mata mutane zai tarar da an yi nufila da wata gawar wata mace gudun da faɗa yana cewa wai aka ta bani aka tsuntsaye nabi sallallahu alaihi wasallam yana tausayin tsuntsaye gudun tara an kwashe wata kuciya wato ƙwayayenta da ƴaƴanta tana ta kuka yace a mai mata da kayanta haka raƙuma haka dabbobi kowa ya bani tausayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mutum yace in za ku yanka ku kai ta yanka saboda ku hutar da dabba da za ku yanka wannan dabbobi ke balantana kuma mutane haka mutanen hatta mushrikai mutanen garin Makka wanda suka bashi wahala suka cutar da shi suka kore shi amma da Allah ya bashi nasara a kansu da ya tara su yace me kuke tsammanin zan yi tun kafin ya shigo yace wanda zai shiga gidan Abu Sufyana ya tsira wanda ya shiga gidan shi kulle kofa ya tsira wanda ya shiga Ka'aba ya tsira ya kuma wanda aka sai wanda suka yi rikici din nan suka biyo
sawu kafin a shiga suka tsokani su Khalid. Amma duk mutane kowa ya shiga gidan shi, wasu sun tsaya a Ka'aba, wasu sun tsaya a gidan Abu Sufyan. Da kuma wanda aka shi ba a taɓa ganin yaƙi a tarihin duk duniyar yaƙi mai tsafta yin fatu maka wanda ba ta zubar da jini. A ce an yi fatu ba ta zubar da jini, ba ta rusa gidaje, ba ta kama bayi, ba ta rubar ganima. So ake kai a shigo da addinin Allah gari da ya tara su ga su yana ganin fuskoki mutanen da suka zalunci suka cutar da shi, suka mai sharri, suka sami kaya akan hanya, suka ce mishi nawa, suka ce mishi gaba. Tara sai ce me kuke tsammanin zai yi idan sauran kwamandojin yaƙi da aka sai a tarihin duniya sun ci nasara a kan waɗanda suka cutar da su, daga sun kama su sai kisa, sai duka, sai kama bayi, sai idan ganima, wani ma ya kama gari gaba ɗaya, wani abubuwa na rashin mutum da rashin ɗan adantaka. Shi ko ya ce me kuke tsammanin zai yi, ma'ana ya ba su option, su raba mu da su. Suka ce ai kai ɗan manya ne, kai kari ne, kai ne akuya ne, kai mutum ne da ba ka da abin da ba. Sai na da yi shi kawai shi kowa kan shi ya kare su gaba da su da kansu sun ga Allah da gaske yi kuwa sun tashi da kirkira da an kuma kula in ban da wasu da ya ne tun farko saboda su kuma laifin da suka yi wa Allah suka sun zargi Allah sun kai ta alƙur'ani shi da wani sun kai kai su amma shi ilimin da aka yi ce ina abu ba an kuma kula ina cikin rahamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace misali na da misalin ku, wani misalin mutum ne ya hura wuta yana jin ɗumi sai fari su ta zuwa saboda ganin haske, yana ta kai su ga hasken amma kada su faɗa wutar. Ce tsakanin ku kamar haka ne wani da Allah ne kira ni da qad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma antum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Allah ya ce hakika mun zuwa muku da cikin wanda yake duk abin da zai ba ku wahala yana jin damuwa shi kashi da cikin kunci, sannan mai kwaɗayin alkhairi ne gari, sannan mai tausayi da rahama ga mu'minai sallallahu wa sallam alaihi. Shi yasa ya kai musulmi abin da su da kai abin da yi shi da dage wajen bin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yi masa biyayya da yi masa da'a da wannan shi ne kawai titin da za ka wa kanka a kai yin hanyoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo tsawon rayuwar shi damuwarsa kawai al'ummarsa. an yana ba mu labarin ta ranar alkiyama annabawa suna ta kansu shi kuma da aka ba shi dama aka ce ka tambaya san tuba yashfa ishaffa ka nemi ce tambayar da karama ka tambayi shi da zuwa ba aka ce da kake so kai ce al'umma ya fara tunanin ƴaƴan shi jikokin shi surukan shi makwabtan shi waɗanda ya rayu da su ɗin suka taimakon shi sai saka kalma mai faɗi wanda kare shi ya ce al'ummata yake nema alfarma. Ina ɗin zama ya sallar sallama wanda zai fara cikin hadisi ya ce ni ba zan ma zauna a aljanna in fara moran ni'imar ta ba sai na tabbatar da a cikin al'umma ta wanda yake ɗoyi ya zika. Ka zo ba hutu ba. Zai je maka da yin zai san har yanzu a ce Allah ya ce mishi kai ya Muhammadu ba na ba ka iya abin da kake yawa da kake yawa. Sai ya zaɓi sai ya Allah ubangiji na har yanzu akwai sauran mutane na auta. Allah ya ce mishi za ka gane su cikin da su shi ka sai a sanya mishi wuta ya shi ne kansa cewa ne na ce ni laifin da ya ni bai mun ba. Wannan duka in aka gane labarin rahama mun gara sai saboda za a yi kusur hamsin a kai shi kai kawai. Ya rabu shi. Salawatullahi wa salamu alaihi fil akhirati wal ula. Sai da babu shakka kamar Allah ya ambata an cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam walakin rahmatan min rabbi. Dan ne shi manzo Allah rahama ce daga Allah ubangiji. Shi kai shi rahama ce. Kai kai shi rahama ce. Sunne shi rahama ce. Qur'ani rahama ce. Duniya da sunne shi rahama ce. Abu na ƙarshe da cikin ababen da suke ababen lura a kuma wasu da ƙarshe cikin ababen lura a wannan sura da waɗannan ayoyi na ƙarshe shi tabbatar da alma'ad tabbatar da makoma zuwa ga Allah
akwai guda uku wanda su ne ginshiƙan tauhidin musulunci in wani abu da ba su da zama reshe amma su ginshiƙai ne tun baya da ma musulmi sai ya gaskata su gaba ɗin su guda uku na farko shi ne gaskata Allah shi ne tauhid ke gaskata Allah ubangiji ne gaskata Allah shi ne mahalicci kuma shi ta tafi abota mishi yana da sunaye da sifofi kyawawan da yawansu na biyu shi ne gaskata annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma zuwa musulmi sai gaskata annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya da Allah na mahalicci kuma ya da annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta bi tsira ba babu na uku shi ne gaskata komawa zuwa ga Allah gaskata tashin alkiyama sai ka ga yadda rabin alqur'ani labarin tashin alkiyama saboda ne